Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau zamu yi bayani a kan yan small demonstrative and interrogative pronouns. Demonstrative da interrogative pronouns su ne kamar haka. Zuwa nan a demonstrative kasa guda uku nan interrogative pronoun. Waɗannan demonstrative waɗanda suke nuni, waɗannan kuma wanda suke kamar bayyana abu ko to shine kamar yanzu example na suka nan shine this, that, thus, which, where, and what. This yana nufin wannan singular noun, wato ma'ana wannan abu guda ɗaya. Example, this is a man. This is a man means wannan mutum ne, wato ma'ana mutum guda ɗaya kenan. This is a man, wannan mutum ne. Sai these waɗannan, plural ɗin wannan kenan. Example shine kamar haka. These cups are belong to Abdul. These cups are belong to Abdul means waɗannan hulunan mallakin Abdul ne. Sai that wancan abu guda ɗaya kenan, wancan. That wancan. Go and bring me that car. Go and bring me that car means je ka kawo mun waccan motar. Je ka kawo mun waccan motar. Sai thus means waɗancan. All those books are mine. All the books are mine. Duka waɗancan littattafan nawa ne. Which wanne interrogative pronoun kenan. Which wanne. Which one would you like to take? Which one would you like to take? Wanne za ka so ka ɗauka? Kamar zaɓi ne sai ka ce wanne guda ɗaya za ka so ka ɗauka. Which one will you like to take? Wanne za ka so ka ɗauka? A cikin abubuwa da yawa wanne guda ɗaya za ka so ka ɗauka. Sai where ina. Where did you hide my bag? Where did you hide my bag? Ina ka ɓoye min jakata. Ina ka ɓoye min ko a ina ka ɓoye min jakata. A ina ka ɓoye min jakata. Where ina. Where did you hide my bag? A ina ka ɓoye min jakata. Say what me. I don't know what are you saying. I don't know what are you saying. Ban san me kake faɗa ba. I don't know what are you saying. Ban san me kake faɗa ba. To ana abin da za ku gane shine this wannan abu mai guda ɗaya wannan, sai kuma this waɗannan abubuwa na plural ɗin wannan, sai that wancan abu guda ɗaya, sai that means waɗancan abubuwa da yawa. Singular, plural. Thank you.